Hafiz TV a wannan lokaci. Barkanmu da wannan lokaci da kuma saduwa da muka yi akan shirin nan na musamman da ake cewa a bari ya huce, shi ke kawo rabon wani, kamar yadda masu iya magana ke faɗa. Da farko dai ni sunana Salihu Shu'aibu Sarauta da nake jan akalar shirin. Da shiri ne na musamman da muke tattaunawa da duk wani wanda ya kai a tattauna da shi ko kuma a tattauna da ita, mace ce musamman dan yarka harkoki da suka shafi harkar siyasa, watan dan siyasa kenan, dan majalisar dokoki, kai in ta kama ma shugaban kasa in ta ɗauro sai mu hira da shi. To amma akwai huskar da muke duba musamman shi ne waɗanda suke ba mu nishadi, watan 'yan wasa kenan na fina-finai da mawaƙanmu kamar yadda aka saba. Yau kuma mun yi kicibis, mun yi dace mun samu wani bawan Allah wanda yake bai ɓoya a gare ku ba, kuna shakatawa da irin waƙoƙinsa da irin hikimar da Allah ya ba shi. Yaushe Allah ya kawo mana shi gane mu kuma mai tattaki mun zo mun same shi. Za mu tattauna da Malam Hamisu Sa'id Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker. Yana nan cikin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ara Breaker. Barkamu. Mun san juna lafiya. Kan alhamdulillah. Masha Allah. Ya gane ya aka baro Kano. Wallahi alhamdulillah, sai gode wa Ubangiji. Mun gode Allah. Na'am, kamar yadda na yi gabatarwa, na dai faɗi sunanka, kai kuma sai ka ƙara maimaitawa me sunan da gaske. To assalamu alaikum, kamar kullum sunana Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker Dorayi. Hamisu Sa'id Yusuf, Hamisu Breaker, Hamisu Dorayi. To Dorayi me unguwa ce? Unguwa ce a garin Kano. Dorayi a nan aka haife ni, a nan na tashi. A nan ne dabdalata, a nan nauyi waka, a nan ne shuhura, duka baki da duka wannan Dorayi. Shikenan. To yanzu bara mu dawo, ga kare akwai karanci na shekaru. Gaskiya ne. To amma yau gashi albarkacin waka ka kai wata duniyar ma da kai ila kafar ka wata ka. Mutuƙa sosai. Shin ya rayuwa ta kasance Kano aka haife ka, ya aka dai har ka kai ga waka? Wato asali dai ni su bibiya ta sun sani mutumin Najeriya ne, dan Kano, Gombe local government, Dorayi karama, anguwan Bello. A nan na tashi, a nan na yi primary school, nan da na yi secondary school a Dorayi babba. To kaga duka kewayen Dorayi din Dorayi a nan muka gama dabdala. And music ɗin ma da na shiga daga Dorayin na fara shi, zan ce daga da na yi music lokacin da na fara zuwa studio na gaya ake waka, na ji na san da yi waka ba Dorayi ba ne, amma a lokacin dai a Dorayi nake da zama. Na je a gidan yan nata, wani yaya ne je studio, shi yana irin waka da na sai zan je in gaya aiki. So da na je ina gani ake na san zan iya, ba dai ka san ba yanda za a yi ga yaranta ka ce kuma za ka iya ba ka yi, lokacin ba zai yi ba. Man dawo gida sai na fara ƙudurar ni fa zan zama wannan mawaƙin. Abin da nake so in zama lallai to zan zama. I will try my best in gani. Daga nan na fara daga tashin kaina. Kamar wace shekara kenan? Wannan gaskiya na fara ni lokacin da na fara zuwa studio. Da ka ji ana yawan faɗa a ce ai ko wani mawaƙi ma da aka taɓa ce ya je studio aka ce kai waka almajirai ba su fara zuwa waka, ai ni na. Lokacin ni ne ina yaro karami sosai, sai na je studio da ƙyar ba na tattara kuɗi ba, da na tara kuɗi da ƙyar na banki ne wai na je zan buga waka. Amma wanda suka fara gani ni sai suka ce wannan yaran almajiri ne. Allah ya sa ka kari. To me yasa suka alakanta ka da almajirci? Wai ɗan ƙanta ne? Ɗan ƙaramin yaro, sannan wujiga. Sun ganna a wale. So da kafa na zo tun daga Dorayi na je har studio din da ran yi waka. Tafiya ne mai nisan gaske fa.
amma da kafa ta naje saboda abin da kake so yau ka kudurawa ranka da su kuma ba haka suka saba ga dai ba su sai suka dauka ko wannan gudun makaranta aka bada wai da makaranta so go daga nan ne dai da naje aka ce ga wanda zai kiɗa a music of all muka zauna yana ba shi tun din kawai sai ya tsaya ya ce bari ya je ya tattaro dukai su wannan wanda suka ce almajiri ne ya ce zo su tsaya su ƙara jin muryan yaran nan ya ce in ba shi tun ina ƙara ba shi tun sai ni suna iyo ya ce wannan yaran ku rubuta ku aji wata rana zai zama wani abu sabida ko ne abu murya shi yana mun wani abu daban to kuma masha Allah gashi bayan girma kuma an cimma wurin da ake son zuwa din alhamdulillah. Now, kenan a rayuwa kai irin zuwa kasuwa da ake yi na koda na kai baka ma yi harkar kasuwanci ba? Na yi, ni ko ne kasuwanci saboda ai tun da na tashi ma ni tun ina karamin yaro nake taba wannan kasuwanci buga can buga nan fada can akwai wani waka da ne ba mai wani Allah a wannan shekarar ne 2025 na wani EP bani da damuwa to a cikin shi akwai wani waka ba mai wani Allah na lissafo sana'u sun kusa 20 idan ba su fi ba kuma a haka ma na takaita na yi noma na yi talar ruwa na yi sai da rake gigin yawaye salad guji mai duka na sai da na yi ɗinki na yi takalbi na yi ɗinkin hula na yi abu da yawa a dai karancin shekarun nawa na yi abubuwa da yawa ikon Allah ai an ce idan dai har ka ga wani to ba wanja ba haka ne idan ba a sha dare ba an sha rana to mun sha daren mun sha rana yanzu ga tauraro na haska ga tauraro na haskawa kuma da gura kallo shirin a bari ya huce kan Hafiz TV da muke tattaunawa da wakona na musamman wato Hamisu Breaker da yau kuma za mu koma kan yanzu mu shigo cikin waƙoƙi waƙoƙi dai an yi shi'ura musamman mawaƙar Jaruma da ina jin kusan na iya ce ita ce bakan damiyar ka ban dai sani ba ni a ra'ayina ne ita ce bakan damiya don saboda ita mutane da yawa suka sani to kai wace ce bakan damiyar a ni a wurina da gurin mutane yana zama mabambanta ko da yaushe idan aka yi hira da ni to ina faɗa wannan abin da na ɗauka bakan damiya daban abinda mutane suke ɗauka a bakan damiyar su daban. Okay. Ni ba mu definition ɗinka na kai bakan damiya. Ni a wurina waƙar da nake ji a raina bakan damiya na shine waƙan Kece. Wani waƙa a duniya ke kika zama farin ciki na idan ba kewa zana ba. Mutane sai suka ɗauko a lokacin sai suka ɗauka waƙan shimfiɗar fuska. Shimfiɗar fuska ta wuce sai mutane sai suka ga to wannan shine yarda. Wannan shine bakan damiya na musu to aka gama da wannan faɗi tashi sai muka ƙara haurawa still sai muka ƙara zuwa wani lokaci da na ƙara yin dropping wasu hits din wani a lokacin ni sai na zaɓi wani waƙa ina da masoyiya ina da masoyiya su kuma mutane lokacin sun ɗauka wani waƙa mai suna yana suna zama ginshiki na zama ɗan gato ko da yaushe muna samun wannan abin again mun ƙara zuwa lokaci da na ƙara dropping wasu hits ɗin mutane sai suka ɗauka waƙan Jaruma ashe da rai da ke ni kuma a lokacin waƙan da nake ji a raina na yi bajinta ba waƙan Jaruma ba ne waƙan so ne waƙan da nake ce yana so ta so ne ba a wannan ni a wuri na irin ina ga kaman anan ne bajinta but su mutane masu saurare Jaruma suka zama kamar yadda yanzu dai ni kai na dauka masha Allah kai ma Jaruma ni din ma haka na dawo kan Jaruma ne saboda godiyan Allah ne to yanzu tafiya ta yi tafiya mu dawo kan videos ma da kake yi musamman muna ganin quality irin aikin da ake yi shin injiniyoyi da ban suke ma wannan aikin ko dai a'a kana canzawa wato abin da yake faruwa ko da yaushe
kaga wannan videos din da nake haka standard quality shi ma an sha gwagwarmaya da ni saboda da muka taso a society in mu abin da ake kallo HD okay kuma sai ba nan nake gani ba abin da duk duniya take yi shine abin da ni nake gani sai nake gani ana cire bidiyo 4K 8K dole akwai bambanci sai ni ta bincike a kai sai na gane to ai ma mu aikin da muke ganin muna yana fa tsayawa a hanya ba akwai inda yake kaiwa ba akwai ina yake kaiwa ba yana tsayawa a wani wuri me yake sa yake tsayawa a wani wuri shine rashin ingantawa babu inganci so sai na sa a raina sai na canja habba so ka karkici da mutanen mu na masana'anta wai na zo zan like wai kamar suna ga kamar ma na zo zai yake su ne ko kuma ai dole ne na zo da wani wannan ma ai su ba abin da mutane su suke so bane wannan za a canja a na zo da kana wani standard kallo yanzu gashi nan da ana yin bidiyo kuɗi kaɗan yanzu sai dai ka sa kuɗi da yawa Hamisu ya zo duk ya ɓata komai ni kuma ina ganin na zo na gyara komai haka aka yi ta faɗi tashi da ni kuma yana da kafiya tun ka tsaya kan na kafi akan abu sai ka yi to sai ina cin mai alhamdulillah na dage dai a haka tun suna hana ma a gani ko a saurara music ko a jiwaye har sai da dai da kansu su ma suka shiga cikin wannan abin saboda ya karbu kowa sai ya shiga ciki saboda ya karbu da bai karbu ba dai za a bada da wannan amma da ya karbu sai zama na yanzu duk mawaƙin da zai fada content yanzu daga ku da arewa da ka ga yana kokari ya baka standard yanzu dukkan masana'antar ta canja dole ne amma da ba mu dage ba da ba za ka yi domin in na kalli bidiyon musamman aikin sai da ke masha Allah ya ganin a wani abu ne daban wani concept ma labari ne kamar South Africa ba abun da ba a cin ba time din nan ni dai abin lokacin da na shi kan shi waƙan sai da ke din ai sannan ne waƙan an kalubalanci waƙan sosai saboda Amapiano ne ni kuma na gan Amapiano a Future Production ba a lokacin ba shine kiɗan da yake tashi ba ni ina da bincike in na sa kwamfuta gaba na zan ta bincike lokacin production ɗin da yake recent shi ake ji Afrobeat dama a lokacin ma ni na shiga cikin Afrobeat ma kace shine su Jaruma da su ban suna haka ne wannan jaro ne da masha Allah sai na gan shi wannan a Future Production kiɗa ne wanda da a iya yin shi a gaba sai na ga ya kamata na gwada sai na yi waƙa tun a lokacin sai zama da shine Amapiano da aka fara yi a waƙan Hausa da na saki waƙan mutane sai suka fara ce ba da daɗi ba to ka ji wani kiɗa kuma Hamisu ya ɗauko wani iri wani gashi haka dai na ci gaba da fushi sai na saka bidiyo ina fita na yi shooting bidiyo sai waƙan ya fikin sannan aka zo aka san ma yes wannan abun da Hamisu ya wani abu ne daban ba wani abu ne amma kuma dai still ba su san kiɗan ba ina ji a ciki sannan na saki waƙan waƙi ɗaya ne ya mun comment ya ce Hausa Amapiano number one mutum ɗaya ne mun magana shi kaɗai ne yake da alaƙa da ya sani na minci sai mun comment ɗin an manta da muka zo tafi sai aka ji kuma wasu mawaka bayan wasu shekaru fa sannan sai wasu mawaka suna tashi kuma da wannan sala sai kuma aka da wannan respecting abin su bai kashi ya yi kokari kai breaking din ceiling breaking truth now har yanzu dai kan waka a wannan shekarar akwai wannan waka ta amana ta ko waka ce da yake ta zo da ita kun controversy din daga mun kaje TikTok challenge na amana ta zaka ga an hawa kan kai ya amana ta wato wakar amana ta shi ma yana cikin IEP in ba da damuwa wanda na ma bayani da shi na wannan shekaran da na saka wato amana ta ni
producer din Aminu Shuta wanda ya kiɗa na ma fita na dawo na tarar da shi ya yi production a gida na ce ok kai kiran na ya daɗi sosai ce kiran ka ne ka dawo sai ka dora na ce to ba da amma na ci abinci muka dan je muka yi hira da mamana sai na zo dan dora waƙa yana ta saurare ko ne yaro na da ya fara ya ci aji wani ma aka na ce duka a goge kowanne sai aka goge sai na fara waƙa da tun daga farko yana tafiya sai ina jin ya kamata in ajiye wani abu something different ya kamata a ce baka da mai ta maimaita abu na'am yana da kyau kunne yana son bakon abu to ina tafiya haka kawai sai na datse a wani wuri sai na ce nan zan yi waƙan nan ne da magana ta na murya na magana ba muryar waƙa ba na'am muryata ta magana na'am ni muryata ta waƙa daban muryata ta magana muryata ta magana ba su yana da nauyi irin like maza ga zahiri nan ga zahiri nan a yi tafi muke na masha Allah muryata ta waƙa daban sai na ce kamar magana zan yi ni na yi abun nan da zuciya na ɗaya da muryar magana sai na dan aji wani abu da wani sako mai kishi na ina son ki zan baki da aure ki son ki yana ta ginin daki ni zaman mu a tare da ke ciki a cikin ciki can ciki ni abin da nake nufi ma a cikin ciki can ciki in ma daban wanda aka ma dauko aka danganta min da shi daban ni ina nufin son ki yana ta ginin daki ni zaman mu a tare da ke ciki a cikin ciki can ciki ba ka jin za ka zo ka tarar da mutum da muka tashi mun tarar gidajenmu ɗaki roman falo ne ba da haka tabbatar da ma'aurata a iya room nan a falo sai dai ka same su a wani aka ake cewa ma sai dai ka same su a room to shi ne can cikin ɗaki idan ka samu ɗaki room and falo wurin da zaka iya dan tarban baki ka da amma kai da matan kai kamata ai je kuna can ciki to ni da wannan ma'anan da ni ko mutane suka kai ni can cikin kokolwa kai ma ai can ciki suka kai ni cikin wallahi to ya kai da wannan domin an samu backlash mun samu maluma da zuwa yana gaskiya dan har wata hukuma ta dakatar da sauraron wakar a lokacin kuma daga baya washe gari suka da suka janye dakatarwar sun saurara waƙan sun ji babu wani abun da ya rashin da amma a ciki sun fahimci me nake nufi su ba su kira ni ba amma sun fahimci me nake nufi da su ai suka da suka ce sun janye magana washe gari to yanzu muna hira da kai da muryarka ta magana gaskiya ne yanzu ina son ka rera min waƙar amana ta amma da muryar waƙa. Wani baiti kake so in baka da muryar waƙa? Ma me kishi na din da muryar waƙa? Ina sanan ne wancan muryar ta zama. To duk da dai ka ɗauko da masu kallo za su san lalle da Hamisu muke bira. Za ka ji idan da muryar waƙa zan baitin zan ce mai kishi na ina sanki mai zamba ke na aure ki sanki yana ta ginan ɗaki ni zaman mu a tare da ke ciki a cikin ciki can ciki kaga muryar waka ke to mu dawo yanzu muryar da muke hira da na ina sanki mai zamba ke na aure ki sanki yana ta gina ɗaki ni zaman mu a tare da ke ciki a cikin ciki can ciki to yanzu ku da kan kun bambanta kun ga kamar yadda dai a hirar mu ke magana ke cewa akwai muryarsa ta magana akwai kuma ta waka nan a wannan waka ta amana ta da ya rera muna mun ga wannan difference nan dai za mu zo ƙarshen interview yanzu menene ambition ɗinka nan dai da mu ce da shekaru an muna cikin masu rai kan Allah ke da rai nan da shekaru 10
na kake son wannan brand na Hamisu Breaker ya kai musamman ta fuskan waƙoƙi? Duk duniya na yi imani da Allah zai kai harshen Hausa duk duniya ko da ba ma rayu. Wata ran za a wayi gari Bahaushe duk duniya ta san da shi, insha Allah, ko da rai ko babu. Zai iya kasancewa mu za mu kai harshen, zai iya kasancewa wani generation da za su taso, new generation, in future Allah kaɗai san suwa za su samu. Muna raye ma, muna nan da ranmu da a iya samun wanda suka fi mu, ba komai bane wannan a cikin ikon Ubangiji. Buri na ni kawai shine duk duniya a yi da wannan yaren namu Hausa. Ya alaƙar ka take da sauran abokan aiki mawaƙa? Kowa abokina ne, wanda ya girme ni kuma yayana ne, wanda ya haife ni ubana ne, wanda na girma ƙanina ne, sa'ana abokina ne, a haka nake rayuwa. Amma ba a rasa irin dai ɗan grudges. Gaskiya ba na da matsala da kowa, ko su in ka same su za su gaya ba su san abokin faɗana ba, saboda ni gani nake. To ma ita kanta duniyan ai ba faɗa muka zo yi. Shakka. Dan haka baya da amfani ka zauna da kowa lafiya, saboda baka san yaushe za a kira ka ba kuma ka san waye zai taimake ka ba. Za ka iya taimakon mutum ya dawo ma ya taimake ka, ba komai bane wanda a cikin koco. Kana iya haifan ɗa a cikin kaifi, ba komai bane a gurin Allah. In dai kwa ka haifi ɗa ya fi ka, to tabbas za ka iya rainon wani ya fi ka, sannan za ka iya wulaƙanta wani ya fi ka. Ba shakka nan. To kaga ko ai dole a kiyaye. Hamisu ya ce wai dole a kiyaye, kuma tabbas haka yake. Duniya ma a je ta sannu ake zuwa, insha Allah. Allah kuma ke awo ɗaukaka dai cikin ko Allah mun gani cikin wannan talent bawan Allah nan Allah ya bashi. Sai dai idan Allah ya kai mu ranar 26 ga wannan wata, an ware wannan ranar, na san ko a Najeriya ana wannan biki don da asali ma daga nan ne ranar Hausa ta duniya. Me kake da shi da zagaya wa dimbin masoya musamman kan wannan rana ta Hausa? Amma mu a nan Ghana ranar 30 ga wata za mu yi shagali kalle kamar ranar Hausa ta duniya. Mu a wurin mu rana ce ta musamman ire-iren mu masu kishin yara. Gaskiya ban san wata rana da zan ce maka muna da a al'adance, ban san wata rana da muke da sama da ranar Hausa na duniya ba. Gaskiya babu ma, saboda shi ne ranar da muke sanin muna da wani capacity a duniya. Gode Malam Hamisu Sa'id Yusuf Ɗorayi Breaker. To gode, kamar ne da kuka ji tattaunawa ta musamman da muka yi da baƙonmu na musamman da ya tattaki daga tarayyar Najeriya, musamman ma daga jihar Kano ma a Ɗorayi. Yau gashi nan a cikin birnin Accra da muka yi tattaunawa shi akan wannan shiri na Abar ya Huce akan Hafiz TV. Daidai da na gabatar, suna na Salihu Shu'aibu Sarauta, wanda ya produce wannan shiri, shine producer ta Alhassan Hafiz, wanda aka fi sani da Lari, Hafiz Lari kenan. Sannan behind the camera muna tare da ɗanwanmu watan Kamil Ali, shi ya kula muna da harkar kamera. Kun gani na sha zubi na ɗan wanka ko, all courtesy of Arewa Textiles. Su suka ɗau nauyin costume ɗin da na saka da zuba. Insha Allah za ku kuma samun mu a wani hira daban akan Hafiz TV, musamman cikin wannan shiri na Abar ya Huce. Nan nake cewa salamu alaikum.